baby ai baby nake idan muka yi aure aka wayi gari mun yi aure to ni ina ga sai na yi wata uku ban je aiki ba. Allah ko ina gida sai dai ki rinka bani abinci a baki ruwa a baki komai a baki za ki rinka bani. Wayo Allah kaji zan siyo miki keji guda zan siyo kamar guda 100 ki ta yanka su kina ci saboda ki kiba ki kyau. Ai dan Allah kai to me ba abin da za a fasa in ga miki a matsayina na sufeto janar na nan yankin gabaki daya saboda kin san an ce ka zama ruwa biyu a sai ɗaya a samu ɗaya kyauta amma ka zo ka zama ruwa ɗaya kuma kin ga abin sai ya zama sai a hankali to shi ne wallahi tallahi na siyo kaji zan kai ka ci baby ka mutu dan gidan mutum ko biri kai ce ke ma daga kwai da ke yanzu ke da irin wannan ustazan zamanin na ƙarya kai irin ka ba irin wanda zai aure yan nan gidan bane ka tafi kada ƙara ganin hanya ma kada ka biyo ta kada ka matsi gidan nan baba da tarbina da komai ba tarbin na ƙarya ni za a gaya wa tarbi addini a tarbi yake na fuskanta sai na fito ma a cikin ni din ne kenan Allah sai na fito ma a ni din ne ka ja kanka babu abin da zai hana ka ci furzin na shekara 3 Allah tun da kai min haka ko wallahi za ka ce na gaya ma mu zuba da ni da kai kuma yanka kamar na aura na gama ne Allah ba ka da ni kake zancen ina ma baka ci bala baka tafi bala ka ci kwano banka da na kwankwasa maka wannan guduma Allah akan wani shegen fuska to mutum gobe yau din nan babu abin da zai hana ka kwana a prison Allah yawa turo mun mota 7 da farko mota 7 in suka zo su tsaya a farkon layin mota 6 su shigo ciki 13 kenan Allah ba abin da zai hana shi ma mutum babu abin da zai hana ka ci prison na wata 3 ko shekara 3 ma dai hello oba kun taho a turo yanzu nan da Allah yanzu a turo oba yabba oba 3 oba 7 idan kun tashi motocin nan ku ƙara so ku tsaya daga farkon layin mutum 6 mutum 7 su ƙara so ciki ina jira yanzu ga yana zan kamo shi ai maganar lafiya ta kare tunda muka riga ka zo ka ci mun mutunci ofisa ni da nake cewa da yarinya kai ne ka cancanci aure kai ka cancanci da aure ofisa ya zaka Allahu akbar ai ban gane hakan ba lokacin da ka ci mun mutunci ai baka nuna haka ba izi da Allah ya hakuri izi za ka yi bayani mun je can izi ni ba nake mata bayani yau kun taho ko kuwa yau kun ƙara so to ku taho mu hada bakin layin ya kwa ofisa mu je za ka yi ni nake cewa ka fi cancanta ba ne za ka ga cancanta za ka yi bayani izi ya hakuri izi da Allah ka ƙara magana zan ragar